Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan darasi namu na ƙarshe a cikin candlestick. Inda kada a manta a baya muka yi bayani akan bullish candlestick guda shida da bearish candlestick guda shida suma. So yau in Allah ya yarda, kamar yadda muka faɗa cewa akwai continuation candle guda huɗu wanda za mu yi amfani da su. So amma abinda muka yi shine tunda a basic class muke wannan, so za mu yi magana ne akan guda biyu daga ciki. Wato guda biyun nan daga cikinsu za mu yi magana akan doji. To shi kansa Doge ɗin shi ma kuma za mu ɗau guda biyu a cikin shi. Inda za mu yi magana akan Dragonfly Doji da kuma Gravestone Doji. Wanda daga nan Allah ya yarda kuma za mu shiga cikin wato Binance, kasuwar Binance, inda za mu je mu samu coins guda ɗaya mu zo mu yi analyzing ɗinsa da wannan karattukan da muka yi. Wato tun daga farko har zuwa wannan kenan. Sai mu yi analyzing coins ɗin sannan mu shiga cikin kasuwar mu ɗan samu profit ko yaya ne in sha Allahu, sannan kuma sai mu fita. To mun fara introduction kenan na practical class kamar yadda muka alƙawarin yi. To ba tare da ɓata lokaci ba, wannan shine Dragonfly Doji. Wato shi wannan abin da yake indicating shine muna so muka gan shi a cikin kasuwa, muna tunanin ko muna da high expectation na cewa kasuwar za ta yi sama. To kamar yaya? Idan kana so ka yi trading da wannan Dragonfly Doji ɗin, za ka bari sai ka gan shi a kasuwa lokacin da kasuwa take yin ƙasa sosai. Sosai an taho ana downtrend sosai. To idan ka ga an yi formation na wannan abun kamar guduma, kamar T kai, ta zo kamar T, za ka ga cewa ga ta nan ɗan dogon tail ɗin nan sosai, sannan kuma sai wancan sama nata. So wannan idan ka gan shi dogo sosai, wannan abun ya yi tsayi, wannan dogon ya yi tsayi sosai na ƙasa, to yana nufin cewa akwai existing na bullish pulse sosai. Wato ana tunanin cewa kasuwar za ta iya yin sama sosai da sosai. Shi yasa 'yan forex idan suka ga cewa an samu wannan Dragonfly Doji ɗin a downtrend, kuma aka samu wannan abun ya yi tsayi sosai, to akwai abin da suke cewa stop loss. To shi stop loss ɗin yana zuwa a ƙasan wannan Doji ɗin, a ƙasan wannan Dragonfly ɗin suke ajiye shi. To amma mu me kawai za mu bari, idan muka gan shi za mu bari ya gama abin shi. Idan ya gama sai a jira next candle ɗinsa na gaba. Ka gani next candle ɗinsa idan ya tashi red zai yi ko kuma a'a green candle zai baka. Maybe idan ya baka, in ba red ya baka ba, ya baka wannan green ɗin, to kana da confirmation na cewa me kasuwar lallai in sha Allahu cewa sama za ta yi. Saboda haka kawai za ka iya shiga wannan trade ɗin sai a tafi da kai a ciki. Wannan shine yadda ake trading ɗin Dragonfly Doji. Sai na gaba wato Gravestone Doji. Wannan shine Gravestone Doji. Shi kuma T ɗin ce ita ma amma a ƙasa. To opposite ɗin wancan ne. Shi yasa na ce dama guda biyu kawai za mu ɗauka mu yi bayanin su a cikin bidiyon nan. Shi wannan za ka bari sai ka ga kasuwa ta yi sama. In kasuwa tana tafiya sosai da sosai, kawai sai aka zo aka samu formation na wannan Gravestone Doji ɗin. To idan ka gan shi shi kuma yana indicating cewa akwai existence na bearish force sosai. Wato cewa za a dawo ƙasa, za a dawo downtrend sosai. Saboda haka a lokacin nan wanda suke kamar margin trading ne kawai za su iya bin wannan kasuwar su kuma, tunda su suna yin ƙasa ma kuɗi riba suke ci, a cikin riba suke. Saboda haka za su bi wannan pattern ɗin na wannan candle ɗin, su san cewa ƙasa za a yi. Su ma za su jira su samu candle na gaba ya ba su confirmation cewa lallai kasuwar nan za ta tafi ƙasa. To yana yi daga nan wajen, wasu za su bari har ta rufe, na gaban ya rufe. Wasu kuma a'a, tun daga ganin haka kawai za su shiga. Da sun shiga haka za su tafi, za a taho tare da su kasuwa ta yi ƙasa kenan gaba ɗaya. To wannan shine yadda ake bin wannan candles ɗin guda biyu. To wannan shine ƙarshen wato wannan candles ɗin gaba ɗaya guda 16. To yanzu daga dangadan za mu shiga cikin practical class, inda yanzu muka samu kati guda ɗaya muka yi amfani da shi, muka sayi 80 euro a advance cash. Sannan muka tura euro nan zuwa Binance, muka yi converting ya zama, tun a nan ma muka sayi USDT muka tura ta Binance directly. So muna da kusan 90 USDT kenan a ƙasa, wadda da ita za mu shiga cikin kasuwar in sha Allahu.
Yau wato kamar idan misali in kasuwar ta buɗe a haka, kowa ya san cewa cikin Binance tana zuwa a haka ne. Inda muka zo sai muka ce in ka buɗe za ka zo market. Idan misali nan tana home, za ka dawo market. Haka idan ka shigo cikin market sai ka zo ka gani wane coins kake so ka trade da shi. To ka ga da anan wajen za ka kula za ka ga cewa kasuwar gaba ɗaya dai gaskiya sai a hankali. Wato ƙasa take yi sosai. To ka zo ka danna wajen spot ɗin nan. Idan ka danna spot ɗin nan za ka ga wani waje ya rubuta maka BNB, BTC, ALTS, USDT, BUSD sannan Fiat. To tunda mu USDT muke da ita, muna so kuma mu trade da kowane abu da USDT. To sai mu dawo sai mu danna wannan USDT. So zai bamu pairs wanda suke da USDT. So idan ka to a haka, yanzu misali a nan za ka iya zuwa ka ɗau wani coins kake so ka analyze. Yanzu misali gashi nan muna ta dubawa haka. To za mu nemi coins wanda muka ga dama. Yanzu a ciki bara mu ga coins nan muna ganin sa wai shi ENS wannan coins ɗin. So wannan coins ɗin da kuke gani gashi nan mun shiga cikinsa muna so shi za mu gwada da shi mu ga yake tafiya. Wannan a 1 hour time frame ne. So za ka iya danna na gaba. Shi ne wato kamar ka buɗe 4 hour. To sabon coins ne. Shi yasa kuka ga haka. To amma ga good example da muka samu. Wannan ɗan green ɗin yana ɗaya daga cikin continuation candle da ake da su. Wato shi ma Doge ne amma me shi da buyers da sellers duka ana ja ni in ja ka ne. Wannan sun ja wannan sun ja saboda haka sai ka samu waje gaba ɗaya guda ɗaya sai aka tsaya har time ɗin ya ƙare. Ana wannan kamar rigimar wannan sun ja wannan sun ja sai aka tsaya haka sai har aka shiga next candle. To nan akwai opportunity mai ƙarfi yanzu da ya kamata mu yi amfani da shi mu shiga kasuwa. Saboda me za ta iya yiwuwa wannan candle ɗin da yake ya ɗame kun gan shi yanzu yake yi. In ka kula za ka ga saura minti 4:58 yanzu. To zan iya yin sauri yanzu haka ma in shiga kawai in siya. Kuma za mu ci riba in Allah ya yarda. Bara mu ga. Gashi nan za mu iya cewa buy. Muna da ta 41,734. Ita ce USDT ɗinmu da muke da ita. So yanzu mun zo mun sayi wannan coins ɗin. Wannan shine coins ɗin da muka siya. Wato wannan mun saye shi yana 61. Mun siya yana 61 point. Mun siya yana 61.55. 61.55 muka siye shi a ciki. To yanzu spot trade zamu ke so zamu yi da shi. Tunda muka siye shi a wannan position ɗin mun siye shi kuma a gashi nan. Gashi nan yadda ake gani. Kun gani abin da nake faɗa? Muka ce wancan continuation candle ne. Wato wannan gashi nan kuwa da candle ɗin ya gama shi wannan. Maimakon ya fita, maimakon yayi sama. Kun ga ina yayo? It means kawai direct indication da yake baka cewa kasuwar it is still what? Going down. Kasuwar za ta dawo ta ci gaba da tafiya. Wato kowa ya gani ko? Yanzu zamu koma tunda mun ce dama spot trade muke so mu yi. Gashi nan yanzu in kuka kula kun ga mun shiga da 41,734. To yanzu gashi nan kuɗin ya dawo misali 42,100. Muka shiga da 74 muka shiga. Yanzu abin da yake mana reading muna da 42,000 minus 42,000 42,733. Kun gani wato mun kusa 1,000 kenan yanzu. Za mu iya komawa mu kalli analysis ɗin. Gashi nan yadda yake. Ga yadda analysis ɗin yake. So any moment za mu iya cire shi a haka. Inda ya kai wannan ƙarshen. Za mu iya cire shi a 62. Kaga ya koma ma yanzu negative yake bayarwa. Za mu iya cire shi a 62.6. Za mu iya cewa sell. Cire shi a 62 dot. So za mu iya sa yanzu 100% kawai sai mu yi haka sai mu fita. Sai mu muna kallon su. Kowa zai ga akwai wato 15 minute time frame, 1 hour time frame, 4 hour time frame sannan kuma sai 1 day da ake cewa. To abin da ke faruwa shine a nan
gaba ɗaya a cikin wa'innan wannan time frame ɗin. Normally ana analyzing ne a kan 4-hour time frame ko kuma 1-hour time frame. Idan aka yi sannan sai ka dawo cikin 15-minute time frame sai ka samu entry. Abin da ake cewa entry shine inda ake shiga kasuwa. To amma normally idan dai ka zama senior ma tun daga 1-hour time frame ɗin kana kalla a ciki za ka yi abin da ya kamata. Idan kuma ka ga dama za ka taho daga 4-hour time frame sannan sai ka yi abin da ya kamata. Kun ga gaba ɗaya mu amma 4-hour time frame muka analyzing coins ɗin sannan muka samu 1000 ɗinmu muka fita. Ba ma 1 hour ba ko 2 hour. Dan da irin dogon trade da za mu yi, za mu taho mu jira 1 hour ya ƙare sannan kuma mu taho kamar 15 minutes shi ma ya ƙare. So amma tun da trade ɗin ƙarami ne muka yi, ka gani lafiya lau. So sannan kuma again in kuka kula ga wani wannan nan wani position inda nake ja ɗin nan. In ka kula da wajen za ka gani cewa shine duk karatun da muka yi yanzu. Kun gani? An samu me a wajen? An samu doji doguwa gata nan. Aka same ta sannan aka samu again wani confirmation na me single bottom ga su nan guda biyu. Sannan sai aka yo sama sannan sai da aka taho gaba ɗaya nan. Sannan sai aka zo aka samu abin da muke kira a nan da ace wannan sun haɗu da wannan. Amma duk da ba su haɗun ba ma again dai kun gani gashi sun haɗu da wannan. Gashi nan wannan line da na ja gashi sun haɗu da shi da muna da abin da muke kira a wajen double top. Su double top su ma suna indicating cewa kasuwa ta yi ƙasa. Kun kula amma gashi nan guda ɗayan ma ya bada signal mai ƙarfi na cewa kasuwar is still going down. Kun gani? Gashi nan wajen ka ga inda suka yi closing the same thing suka yi closing wanda shine ina ji a bidiyon mu na 3A wanda muka samu muka yi. So kun gani still ka ga kasuwar ta taho ƙasa gaba ɗaya. Gata nan ta taho ƙasa gaba ɗaya. Kaga kowa ya sha mamaki kenan. A 1 hour time frame ga duk wanda ka ga ya sake bai fita a wancan 1000 da muka saba. A wancan 1000 da muka samu muka shiga. To kun ga confirm kun ga karatun mu yayi amfani a nan. Wato ka ga kasuwar ta cigaba da tafiya ina ƙasa. Amma da yake spot trade muka yi da ita, idon mu yana kan wajen muna shiga muka samu 1000 muka fita. Ba mu tsaya mu ɓata kanmu lokaci ba. To amma duk wanda ka ga ya riga ya shiga kuma saboda rashin sani bai san cewa wannan abin da ya gani ba wannan doji ne cewa continuation candle ne wanda muka gama. Bai san su ne a wajen ba. Kaga zai je shiga kasuwar yayi expecting me za a ci gaba da tafiya da shi sama ko wani abu. So ka ga in ka shiga nan wajen totally faɗuwa kaga za ka yi a ciki. To wannan abubuwan kaga za mu kiyaye. Kaga tun a lokacin nan da yake ma 61 point wani abu muka zo muka shiga a ƙasan nan ma muka bi shi. Muka ɗan shiga wajen yana dawowa 62 point wani abu muka cire kuɗin mu muka samu 1000 muka fita. Da muna ciki yanzu da Allah ne kaɗai ya san nawa muka losing a cikin wannan. To shi yasa sanin candlestick ɗin suna da matuƙar amfani sosai da sosai. Saboda in ka iya su gaskiya ka riga ka gama iya kasuwar. Wannan shine abin da muka yi a ciki. Muka samu 1000 to in Allah ya yarda kuma inda ta rasa wato mun ɗan fara ne. So za mu zo mu haɗu lokaci guda ɗaya gaba ɗaya kowa da kowa at least in ka ɗan samu mutane da yawa za mu shiga mu girgiza coins guda ɗaya mai kyau. Za mu shiga coins mai analyzing ɗinsa mu shiga kasuwar tare gaba ɗaya. A dai samu kamar wannan 1000 again ko ta 500 haka nan. Ita ma ana samun ta profit kawai sai a fita. Insha Allah Allah ya taimaka. Wato kowa zai ga akwai wato 15-minute time frame, 1 hour time frame, 4 hour time frame sannan kuma sai 1 day da ake cewa. To abin da ke faruwa shine a nan gaba ɗaya a cikin wa'innan wannan time frame ɗin. Normally ana analyzing ne a kan 4-hour time frame ko kuma 1 hour time frame. Idan aka yi sannan sai ka dawo cikin 15-minute time frame sai ka samu entry. Abin da ake cewa entry shine inda ake shiga kasuwa. To amma normally idan dai ka zama senior ma tun daga 1 hour time frame ɗin kana kalla a ciki za ka yi abin da ya kamata. Idan kuma ka ga dama za ka taho daga 4-hour time frame sannan sai ka yi abin da ya kamata. Kun ga gaba ɗaya mu amma 4-hour time frame muka analyzing coins ɗin sannan muka samu 1000 ɗinmu muka fita. Ba ma 1 hour ba ko 2 hour. Dan da irin dogon trade da za mu yi, za mu taho mu jira 1 hour ya ƙare sannan kuma mu taho kamar 15 minutes shi ma ya ƙare. So amma tun da trade ɗin ƙarami ne muka yi, ka gani lafiya lau. So sannan kuma again in kuka kula ga wani wannan nan wani
position inda nake ja ɗin nan. In ka kula da wajen za ka gani cewa shine duka ratin da muka yi yanzu. Kun gani? An samu me a wajen, an samu doji doguwa gata nan. Aka same ta sannan aka samu again wani confirmation na me single bottom gasu nan guda biyu. Sannan sai aka yo sama, aka yo sama, aka yo sama sannan sai da aka taho gaba ɗaya nan. Sannan sai aka zo aka samu abin da muke kira a nan da ace wannan sun haɗu da wannan. Amma duk da basu haɗun ba ma again dai kun gani gashi sun haɗu da wannan. Gashi nan wannan line da na ja gashi sun haɗu da shi da muna da abin da muke kira a wajen double top. Su double top su ma suna indicating cewa kasuwa ta yi ƙasa. Kun kula? Amma gashi nan guda ɗayan ma ya bada signal mai ƙarfi na cewa kasuwar is still going down. Kun gani? Gashi nan, nan wajen ka ga yanda suka yi closing the same thing suka yi closing wanda shine ina ji a bidiyon mu na 3A wanda muka samu muka yi. So kun gani still ka ga kasuwar ta taho ƙasa gaba ɗaya. Gata nan ta taho ƙasa gaba ɗaya. Kaga kowa ya sha mamaki kenan. A 1 hour time frame ɗin ba kenan. To Allah ya taimaka.